labaran duniya daga gani ya koriji radio online. To a cikin labaran duniya na yau Laraba 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 za ku ji cewa gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta ci gaba da yin mu'amala da kuma alakar aiki da asusun horas da ma'aikata na ƙasa wato ITF. Ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa ta sauke daraktan kwalejin birnin Kudu Malam Sabu Babale daga kan mukaminsa. Da labaran duniyar ya leƙa zuwa ƙasashen ƙetare za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce an halaka sojojinta 2 tare da jikata wasu 6 a harin da aka kai kan wani wurin binciken sojoji. Kaɗan kenan daga cikin kanin labaran duniyar da kuka rigaya kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta ci gaba da yin mu'amala da kuma alakar aiki da asusun horas da ma'aikata ta ƙasa wato ITF. Shugaban ma'aikata na jihar Jigawa Alhaji Muhammad K daga Sheri ya bada wannan tabbaci a lokacin da shugaban shiyar asusun na shiyar Arewa maso yamma Malam Aminu Abdu ya ziyarce shi a ofishinsa. Alhaji Muhammad K daga Sheri ya ce gwamnatin jiha na sanar da irin haɗin kai da kuma karamci da asusun ke nuna wa jihar Jigawa musamman ma wajen horas da ma'aikata. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da bada duk wata kulawa da goyon baya ga sabon ofishin asusun da ke jihar Jigawa. Tun da farko shugaban shirin asusun Malam Aminu ya ce sun ziyarci shugaban ma'aikata ne a madadin darakta janar na asusun domin yin godiya ga gwamnati bisa samarwa da asusun ofishi a Jigawa. Ya ce asusun ya horas da ma'aikatan kasar nan masu yawa kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa ta sauke daraktan kwalejin birnin Kudu Malam Sabu Babale daga kan mukaminsa. Kwamishinan ma'aikatar Farfesa Isa Yusuf Chamu ya sanar da hakan a wata sanarwa. Ya ce an sauke daraktan kwalejin birnin Kudu ne bisa zargin sakaci da aiki. Farfesa Isa Yusuf Chamu ya umarci korarren daraktan da ya mika dukkanin kayayyakin hukumar da ke hannunsa ga mataimakinsa. Sanarwar ta kuma umarci daraktan lura da makarantu na ma'aikatar da ya sauya wa daraktan da aka sauke wurin aiki. Ƙungiyar sa ido kan ayyukan majalisa mai suna Parliamentary Watch Initiative ta jinjina wa kwamitin lura da jami'o'i na majalisar wakilai ta ƙasa bisa jagorancin Dr. Abubakar Hassan Fulata bisa yadda yake gudanar da ayyukansa da suka shafi kare kasafin kuɗi. Ƙungiyar ta bayyana cewar kwamitin yana bin ƙa'idoji da kuma dokoki wajen tabbatar da bin tsarin kare kasafin kuɗin jami'o'in ƙasar nan a gaban kwamitin. Daraktan gudanarwa na kungiyar Dr. Matthew Gabriel ya sanar da hakan a taron manema labarai a Abuja. Ya ce bayan sun yi bibiya sun gamsu da yadda kwamitin ke kare kasafin kuɗin jami'o'in ƙasar nan. Dr. Matthew Gabriel ya yaba da ƙoƙarin kwamitin ta hanyar tuntuɓar masu ruwa da tsaki da suka haɗar da shugabannin jami'o'i da manyan malamai da kuma ɗalibai. Ta kuma yabawa shugabancin kwamitin ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Hassan Fulata bisa kokarinsa da kwazo da kuma yadda yake tafikar da al'amuran kwamitin wajen bunkasa harkokin karatu a jami'o'in kasar nan. Kungiyar ta buƙaci sauran kwamitocin majalisar da su yi koyi da kwamitin lura da jami'o'i na majalisar wakilai ta ƙasa wajen kare kasafin kuɗi da hukumomi da ke karkashin su. Gwamnatin tarayya ta amince da kashe naira miliyan 4,000 da miliyan 800 wajen yaƙi da yaduwar cutar HIV a ƙasar nan. Wannan na daga cikin matsayar da aka cimma a taron majalisar zartarwa ta tarayya, inda gwamnati ta sanar da ware fiye da dala biliyan 1 ga bangaren lafiyar kasar. Gwamnatin ta ce wannan yana daga cikin manufofinta na inganta kiwon lafiya a matakin farko. Ta tsara kashe kudaden ne a fannin daukar ma'aikatan lafiya da bayar da horo gare su domin su samu kwarewa da kuma tabbatar da an bayar da kulawar da ta kamata da nana yaduwar cutar HIV a sassan kasar. A baya da rika bayyana damuwa game da sabbin tsare-tsare da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta bullo da su musamman
musamman a fannin bayar da tallafi, inda ake tunanin za su iya shafar tallafi ga yaƙi da cutar HIV a ƙasashe masu tasowa. Labaran duniyar kuke sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gani ya koriji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Koriji. To madalla, babban wakilin kasar Sin a MDD Fu Wang ya gudanar da taron manema labarai a hedikwatar MDD da ke birnin New York a ranar Talata domin gabatar da muhimman tsare-tsare na wa'adin shugaban kasar Sin a kwamitin sulhu na wannan wata. A cewar Fu Wang, a yayin wa'adin shugabancin kwamitin sulhu na MDD a watan nan, kasar Sin za ta taimaka kan ra'ayoyin bangarori daban-daban da gudanar da tsarin mulkin duniya da kula da halin da ake ciki a yankin gabas ta tsakiya da kuma yanayin da ake ciki a wasu kasashen Afirka. Fu Wang ya jaddada cewa kada a raina hazakar masu binciken kimiyya da fasaha na kasar Sin. To iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin labaran duniyar na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Koriji Radio Online, sai kuma editan da ya tace mana labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse nake cewa sai an ji ku.